Hello and welcome. We're at the ABS Stadium in the vibrant city of Kaduna. I'm David Day, reporting for Hajira TV with my colleague Sanusi, and we're about to receive the presidential candidate Tinubu and his running mate Shetima. We want to see what they're going to say about the campaign, about the future of Nigeria. It's going to be very exciting. So stay tuned to Hajira TV. Jama'a masu kallon mu barkamu da waraka, kuma barkamu da saduwa da ku a cikin wannan shiri. Ku ci gaba da kallon Hijira TV. A yanzu haka Hijira TV tana garin Kaduna a Najeriya a cikin ABS Stadium, inda muke jiran zuwan dan takarar shugaban kasa, wato Asuwaju Bola Ahmed Tinubu, wato wanda Malam Nasiru El-Rufai ya karbi bakuncin shi. Muna ci gaba da dauko muku wannan rahoto tare da abokin aiki Professor David D. Hijira TV. Ku ci gaba da kallon Hijira TV. Mun gode. Actually, I am Muhammad Buhari Garba by name. I am also one of the organizers from Zaria Local Government. I am the media director, Zaria Local Government Campaign Council. We are here today being 13th December 2022 to witness this great occasion that is going to happen for presidential campaign of incoming President Bola Ahmed Tinubu and his running mate, Senator Kashim Shetima, and other candidates of APC, that is from the governors, House of Representatives, senators, and legislators of Kaduna State House of Assembly. To alhamdulillah, sunana Muhammad Buhari Garba, kuma na zo nan a matsayin Director Media Campaign Council daga karamar hukumar Zaria. Wow. In ana maganan ingantaccen dan takara, to Alhaji Bola Ahmed Tinubu shine ingantaccen dan takara wanda zai gina al'umma, ya gina kasa. Ba muna son wanda kawai shi da iyalan shi ko ƴan uwan shi ya sani bane. Bola Ahmed Tinubu yana da record mai kyau in ka duba wanda ya inganta a gwamnatance, a siyasance, a kasuwanci. Wannan dama ce da Najeriya ta samu da za a yi rebuilding Najeriya, a hada kan Najeriya. Arewa ta yi mulki shekara 8, dole su ma mu duba ƴan uwan abokan zaman mu daga kudancin Najeriya, su ma mu da su dama. Wannan shine shugabanci, shine tsari. Muna kira ga al'umma su zo su ba wannan jam'iyya haɗin kai da goyon baya a tafi tsintsiya ɗaya madaurin ki ɗaya. My name is Nasir Shehu, a coordinator, Campaign Council, Zaria Local Government, Kaduna State. Oh, that's great, sir. Can you tell us why you are here and what is your vision, both for today and for the future of your local government? First and foremost, I'm here to celebrate with my party an inauguration of a campaign council rally of the northwestern zone of Nigeria. The 7 states are expected to rally here so that we show our support to our candidate, Bola Ahmed Tinubu. And you know, at this gathering, if you can see it clearly, we are here to give Nigeria a renewed hope so that Nigeria can be great again with our party leader and our party candidate, Bola Ahmed Tinubu. This is why you are here. Wonderful, sir. Yeah. Okay, now that's wonderful. We share your vision, but what about your own people and your own area and your own local government? What needs and what changes do you think you're going to still bring in, considering that there must be progress all the time, sir? Putting into consideration the fact that my country has suffered a lot of injuries from many corners. We're expecting with this new government a renewed something like a reformation of Nigeria, both political, economic, and security-wise. Nigeria is suffering from such a tremendous hardship, but we're expecting this government that is coming that will put Nigeria into order and Nigeria will become great again. Yes, I hope one day, this is my dream, that Nigeria become one of the nation that will be counted among the G7. Let's say one day I wake up in the morning, sip a cup of coffee, and open my TV, and the new broadcaster said, and Nigeria is one of the G8. So this is my hope.
Thank you. That's wonderful. Yeah. We share your hope. We want Nigeria to be a superpower. So my last question is, what about the role of technology? If we bring technology to Nigeria and even your own area, where do you think it will help the youths? Youth, yeah, it is going to help youth. You know, technology is life now. The world is now at the tip of your fingers. So we need to have that technology. Yeah, it's going to help us. Yes. There's something that occurred to me that I should ask, because when I was in the south, they said I shouldn't come to the north. Yeah. But now I'm in the north, it's the most wonderful place on earth. So what can we do about that so that people are more united? Because we can't have a superpower if there's a division. How do you think we can help unite Nigeria, sir? There is a need for sensation, sensitize people about what is northern Nigeria, what it means to be a northerner. A northerner is a peace-loving person. Northern Nigeria is a home of greatness. You know, we accommodate everybody. Only that some people are, you know, afraid to say that when you go to North, this is, no. Now we are liberated. We are now, you know, we have our way of thinking. And we love everybody. Please don't feel scared. Just come to the northern Nigeria. That's wonderful. I agree. This place is wonderful. Yeah. So we wish you all the best. Thank you. And this is a Hausa speaking TV channel. So please, can we ask you one more question in Hausa? Yeah. To jama'a masu kallon Hijira TV, kuna da gani yanda ake ta tattaunawa ko muke zagawa muna magana da wanda suke da mahimmanci a cikin wannan taro. Ko da yake duk wanda kaga ya zo taron nan mutum ne mai mahimmanci saboda ya san abin da ya kawo shi. Yanzu haka muna tare da wani jagora kuma ginshiki a wannan tafiya. Amma karin ja ku da nisa, bari mu ji sunan shi daga bakin shi. Sunana Nasiru Shehu, kuma coordinator na campaign council na Zaria local government daga jihar Kaduna. To, Alhaji Nasiru Shehu, ga taro ya kai taro an fara taro. Amma a zantawa mu da wasu 'yan adawa suna cewa ko kuma ce wasu 'yan ɗaya party suna cewa har yanzu fa stadium ba kowa. To mu kuma gashi mun zo mun same ka. No, idan ka ce da wannan. Idan ka saurara Na. mai sanarwa Na. ka ji abin da yake cewa. Dalla jami'an tsaro su ba ma talakawa dama su shigo fili. To su kuma jami'an tsaro aikinsu suke yi. Saboda za ka kawo shugaban kasa ne na gobe nan gurin. So dole ya zama an ba ma wurin tsaro. Gwamnan jihar Kaduna bukatan ai wannan taro lafiya a tashi lafiya. In kai haƙuri za ka ga mutane sun shigo. Yanzu kasantuwar mun ga cewa kai jagora ne kuma wani ginshiki ne a wannan jam'iyya. Ka zo wannan wuri da kamar kimanin mutum nawa? Akalla na zo da kamar mutum 170 na campaign council nawa. Tsunta na yi muka zo da kan mota 15 na tsunta. Domin a campaign council muna da mutum 2,430. Sai muka ba mu juna haƙuri. Amma wanda zai iya zuwa kuma mun ba shi dama ya kawo kanshi nan gurin saboda soyayya na jam'iyya. Kwarai da gaske. To idan ka ɗauko wato cancanta ko kuma mu ce nagarta ta 'yan takara ka haɗa guda biyun da naku da na 'yan sauran fatin, yaya kake ganin nagartan 'yan takaran a shugabance, a ilimance, kuma a sanin aiki da kuma tausayi na al'umma? To, kamfanin marsandi na mota takan ce akwai motoci guda biyu a duniya. Marsandi da saura. To haka ina so in gaya maka, 'yan takara na shugaban kasa a Najeriya kwara biyu ne. Bola Ahmed Tinubu da saura. Ya kamata ka fahimci wannan ba don komi ba, saboda rekod da yake da shi na aikin da ya yi. To, da za a tambayar da yake ma da turanci, na je na ma maganar me bambanci tsakanin kudu da arewa. Sai ka ce lallai 'yan arewa su ne waɗanda za su iya kawo haɗin kai a Najeriya da sauransu. To kuma gashi kun kawo ɗan takara daga kudu. Shi ɗan arewa mutum ne wanda yake accommodative. Shi yana karɓan kowa. Shi mai son mutane ne. Kuma ba a fahimci ɗan arewa ba ne. Idan da an gane ɗan arewa, to da duk duniya ma an zauna lafiya. Mu muna son baƙi. Don sai da baƙo ake ci gaba. Saboda haka wannan baƙo namu da zai zo jihar Kaduna, zai zo ya gane cewa shi ɗan gida ne. Kuma muna masa fatan alheri ya zo lafiya ya koma lafiya. Sai mun zo rantsar da shi a Abuja. My name is Ayinde Adetunji.
I am the coordinator of Yoruba community. That's wonderful. So here in Kaduna, we have such diversity. It's nice to see that you're here. But what, sir, is your main purpose? Why are you here today at this campaign? Okay, we are here today basically for rally. We are campaigning for Bola Ahmed Tinubu, Jagaban, and also for our next governor, Ubasani, and our own senator in our own ward, which is Ward 2, is Dentijo, which we pray they will win the election. That's wonderful. So your principal or your candidate for the presidency, Tinubu, what do you think he's going to do to make Nigeria a superpower? We believe in strength, we believe in brain, and we believe in capacity, which we believe he will do better for renew and hope for Nigeria. Okay, now I've been watching some social media clips. They're saying that your candidate is not strong enough. We don't necessarily believe it, but is he strong? Is he healthy? Can you vouch for him, sir? Election is not by power. Election is not digging of wool. Election is not laboring work. Election or politics is brain. We believe in brain, and we believe in him that he has the capacity to rule. That's great. So can I ask you, we're promoting unity, we're promoting peace, so are you. You have a big Yoruba community here in Kaduna. Do you find there is peace and security? Because when I came here, the people all over the world told me not to come. But when I came here, it's so secure and wonderful. So are your people happy here? Are they at peace? Is there security for them? The people who they were saying there is no security or no security, they are anti-party. You were here, nobody attacked you. You've been working for hours within the town here. There is no stress, no stoning, no fighting, which we believe with time, everything will stabilize more than before. That's wonderful. So you've heard it here. The Yoruba community are here to support the presidential candidate Tinubu. Wonderful to meet you. We wish you well, sir. Thank you. Sunana shine Ayinde Adetunji. Ni ne chairman na coalition of Yoruba a Kaduna State. To ya kake ji a wannan rana ganin cewa ga mutane na ta zuwa domin tarbar wannan dan takara Bola Ahmed Tinubu? Eto mun ji daɗi kuma muna murna. Kuma mun sa rai in Allah ya da zai ci. Maganan zabe ko maganan politics ba karfi bane. A cikin maganan politics na san cewa ba fada ake yi a wurin ba. Aha, na san cewa abubuwan da ake yi na kwakwalwa ne. In Allah ya da kuma mun yadda zai iya yi. To, mutane da suka zo taya ku murna kusa da nesa ne zaka ce da su? To, ai mun gode, mun ga mutane daga nisa, mun ga mutane daga kusa, mun gaishe su mun gode. By introduction, I'm Comrade Abdulhakim Mutiu Adejumo Ajasheko, the Director General and National Coordinator of BAT Presidential Actualization Movement, BATPAM. Oh, that's wonderful, sir. So why are you here and what is your vision for this movement? We are here to welcome our indefatigable leader in person of Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, and by the grace of God, his running mate, Alhaji Senator Kashim Shettima. This is a kick-off campaign, national campaign, that of Kaduna State. We're anticipating our principals with much alacrity, and we're as well putting our weight behind other APC aspirant in Kaduna in persons of distinguished Senator Dr. Ubasani, who is longing for the seat of the governor come year 2023, as well as Honorable Muhammad Sani Adalai Datijo, who is longing for the senatorial central seat of Kaduna State, as well as Honorable Muhammad Bello El-Rufai, that is longing for the membership at the federal level, as well as Honorable Aminu Lawal Anti,
and some others. We are putting our weight behind them because these are personalities that have done a lot of things. We have seen what they have done and want them to do further. Sunana Comrade Abdulhakim Mutiu Adejuma Ajeshaku. Ni ne Director General kuma National Coordinator na Bat Presidential Actualization Movement, BATPAM. Wannan kungiyar tamu muna mara ma ainihin shugabanmu baya. A wannan tafiya tamu, Tinubu babanmu ne, Tinubu oganmu ne, Tinubu ya yi mun gani. Mai kaunan jama'a ne, Tinubu mai gina jama'a ne, wanda ya fito daga yankin kudu kuma ya rungume kowa a duk faɗin ƙasar nan. Shi yasa kowa a kudu, a harewa ko a ko'ina muna tunani kuma muna addu'a Allah ya sa ya ci zabe saboda shi ne mafi cancanta a cikin wanda suka fito takara. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ni ne Honorable Aliyu Abdullahi Dangazure, wanda yake youth leader na tudun wada gaba ɗaya na duka samarin tudun wada Zaria. Yauwa mun zo farin ciki a kan ƙaddamar da Ahmed Bola Tinubu a matsayin ɗan takarar shugaban ƙasa. Ubangiji Allah ya sa an harbe Bola Tinubu alheri ne mu a ƙasa, Allah ya tabbatar mana da shi. Duk abin da yake alheri mu shi muke fata. Ba mu son kabilanci, ba mu son bambancin addini, mu zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Ni ina wakiltar ƙungiya ce ta gangare Parliament Youth. Za ka iya gani na a kowane irin taro. Shi yasa na yi tattaki da sa hannun 'yan majalisun da suke wakiltar mu, da sanata da ke wakiltar mu, da rabza ke wakiltar mu, da House Assembly suka ɗauki nauyinmu na zo da sama da mutum 550. To shi ne muke magana Ubangiji Allah ya tabbatar mana da abin da yake alheri. Cancantar mun sha yin zaɓe mu zaɓi cancanta. Kana ji na ko sai daga bayan muna kallon abin sai kuma Allah ya nashi ikon. Wannan 'yan takara dukansu 'yan uwanmu ne. Ba wani bare, ni Tinubu ɗan uwana ne saboda ya taimaki Buhari can baya, ni na sani. Atiku ya taimaki Buhari, na je Igulsa ko rantsar da Buhari tare suka shigo Santaramos suka yi sallah. Buhari ya sa shadda mai ruwan milik, Atiku ya sa shadda mai ruwan bulu ina Abuja. Da haka mu abin da muke so Ubangiji Allah ya bada nasara a wannan tafiya. Allah abin da yake alheri Allah ya tabbatar muna. Wanda ya fi nagarta Ubangiji Allah ya tabbatar muna da shi. To kamar mutane da suka zo taya ku murna na kusa da na nesa ne zaka to ina ma mutane fatan alheri. Duk mutanen da suka zo nan yadda kowa ya zo lafiya, Allah ya mai da shi gidan shi lafiya. Mun gode kuma Allah ya saka da alheri. Dama mu jihar Kaduna da Zaria gari ne da aka san mu da zaman lafiya, musamman mu Zaria. Ba ma faɗin kabilanci, ba ma faɗin addini. Ko yara sun yi yunkurin za su tada faɗa za mu kwantar da su kuma in Allah yadda za su ji maganar mu. Duk inda aka san mu muna magana ne akan abin da ya shafi zaman lafiya. Ta gefe na ga security na Abdullahi, ga security na Nura, ga kuma Bature ina tare da shi, ni ba mu da kabilanci. Yawwa alhamdulillah rabbil alamin, Allah mai da kowa gida lafiya. Allah ba da nasara a zaɓe lafiya, mu je Igulsa koya mu rantsar da shugaban ƙasa lafiya, ya shiga gidan gwamnati lafiya, ya yi shekara 4 kuma ya ƙara 4. To sunana Ahmed Mu'azu Goje Dogarawa, kanin DG na
Yeah, go, go. Go, sir. Go, sir. فانصره على تحقيق ذلك يا رب العالمين وأن تعبد بيد أحمد غفار إلى كل ما تحب وترضى وتعصمه من كل ما لا تحب ولا ترضى يا رب العالمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Heavenly Father, you are the just God, you are the holy God. We thank you, Heavenly Father, for this opportunity that you have come and given us in order to set this program here in Kaduna. We thank you for Johnny Mercies. We thank you for good life. Heavenly Father, as we continue with the program, we pray that that may be with us so that we finish it successfully to the honor and glory of your name. By the time we are through, Heavenly Father, we pray that you give us Johnny Mercies. And we bless everyone and one of us who have come here. Take honor and glory in your name. For in Christ Jesus' name we are praying. Of the National Assembly, distinguished guests, ladies and gentlemen, permit me to go through the protocol. We are happy to welcome the National Chairman of the All Progressives Congress, His Excellency Senator Abdullahi Adamu, the presidential candidate, Senator Bola Ahmed Tinubu, the Jagaban the Dakar and Birnin. It's my pleasure to also welcome His Excellency, the Vice Presidential candidate, Senator Kashim Shettima. I'm also pleased to welcome the Director General, Presidential Campaign Council, the Right Honorable Simon Bagolalo, Governor of Plateau State. It's also my pleasure to welcome the Chairman of All Progressives Congress Governors, His Excellency the Governor of Kebbi State, Abubakar Atiku Bagudu. Nigeria, Kaduna State, Salamu alaikum, al'ummar jihar Kaduna da Northwest Zone. Mun gode muku da kuka zo, muna neman abubuwa domin rana ta yi. Da zan roƙe ku wanda kuke nan ku koma wuraren ku zauna, amma dan takararmu na shugaban kasa ya ce a yi sauri a gama program don kowa ya koma gida. Of the All Progressives Congress, Senator Abdullahi Adamu, Your Excellencies, my colleagues, the governors here present, members of the National Working Committee of our party, our governorship candidates, our National Assembly candidates, our State House of Assembly candidates, you are welcome to Kaduna, the headquarters of Northern Nigeria and the heart of the Northwest Zone. On the instructions of the National Chairman and Bola Ahmed Tinubu, we are going to abridge and shorten the program so that in the next 1 hour tops, everyone will be home. As Bola Ahmed Tinubu, the Vice Presidential candidate, Senator Kashim Shettima,
and the national chairman are the only ones that will speak to you on our behalf. Because what we have seen here, we are satisfied and Northwest has done well, Kaduna has done well, we've set a new standard. And I'm very grateful to all of you. It is therefore my honor and privilege to invite His Excellency, our presidential candidate, Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, the national chairman of our party, His Excellency Senator Abdullahi Adamu, presidential candidate, Senator Kashif Shatima Mustafa, to please come forward, and the DG of our campaign, His Excellency Simon Bakolalong, to please come forward and take charge. I have nothing to say but to thank the people of Kaduna State, the people of Northwest, our young people, our women. I have nothing to say but to thank you all. Yanzu na kira shugabanmu, ɗan takararmu, Sanata Bola Ahmed Tinubu, da shugaban jam'iyyar Sanata Abdullahi Adamu, da ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasa Sanata Kashif Shatima Mustafa. Allah ya muku albarka. Zan bika microphone ga DG Simon Lalong domin ya ci gaba da kiran bakinmu. Salamu alaikum. National chairman of our great party, Senator Abdullahi Adamu. Your Excellency, our great candidate, the best in Africa this year, Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, the Jagaban of Bodi. Distinguished Senator Kashif Shatima. The chairman of the Northwest Zonal Campaign, my good friend, other protocols duly observed. I want to remind you that it was in Kaduna State here that all the local governors sat. We all sat from progressive and decided that the presidency must go to the south. All agree that our next president will be Asiwaju Bola Ahmed and vice presidential candidate Kashif Shatima. Today we are back again to have the zonal in our headquarters in Kaduna. As the chairman of the local government forum, I want to reaffirm our position on Jagaban will stand. We still stand on Jagaban Shatima. And by the grace of God, he will be our next president. That is our declaration. And we are standing on this declaration. So for this purpose, and as directed by the Lord Governor, who will not waste time, will invite the vice presidential candidate. HAUSA sosai, amma ni ma HAUSA na ya ci na mutumin
Hey!
Wannan shi ne magajin Buhari, wannan shi ne magajin Buhari, kuma mutum ne mai ƙarfin zuciya, wani a nan jiya nan da duk wani kuɗi da ake yi ya ce bari shi da kanshi ya je birnin warin nan ya ga abin da zai gani. Violent kidnappers, killers, all troublemakers. Now, a leader without a good successor is not a leader. He has given us a young, energetic, and honest boy, Obasanjo, to become the next governor of Kaduna State. Am I correct? You vote to Basani. You vote to Basani. Again, every member of our party, no other party, Senator, APC, House of Rep, House of Assembly, Councilors, if you find it there, Chairman, APC, Governor, President, Gagaba. God, we turn this sunny day to a brighter day and bless you and your children. Give you a message you will never regret. Every one of you go home with determination. Check your PVC. Don't let them deny you your PVC. If you have not collected your PVC, please, in the name of Allah, Almighty, that this God, go and collect your PVC. ABC! ABC! Today, the sun is brighter. The sky is clear. With the sun, we cannot dance too much. We cannot talk too much. We want you to move home in peace, happiness, joy, and hope is here. Employment for the youth is here. We will
make you, the young ones, from other employees, will be great jobs, will be well as agriculture, equally, establishing market laws that we, even the enterprises, that we give you comfort in your home, that will make you a better person.